inda tana allurar rigakafin coronavirus suka iso nan Kano, sai dai ga alama tana har kallo ya koma sama bayan da gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya albashir ga limaman jihar Kano da kuma ladanai cewa ta kansu za a fara gwajin allurar rigakafin ta coronavirus. Babu shakka wannan magani za a ba limamai, za a ba naibai, za a ba ladanai, ko dan ba komai, kowane wata suna ganin alert. Tunda ku suna ganin alert kuma ba su ce mana sun daina ganin alert ba, to ba za mu manta da su ba. Wannan dai ba shi da maraba da azancin nan na daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Sai dai ga dukkan alamu da dama daga cikin limamai sun fara cewa ta yaya gwamna zai mana haka a maimakon ya ce a fara ta kan mai martaba sarki ko kuma shugaban majalisar malamai, amma sai ya ce a fara ta kan limamai. Malam Lawan Abubakar shine babban limamin masallacin Juma'a na masallacin Triumph dake a fage a nan birnin Kano. Duk maganar nan ta rigakafi, rigakafi magana ce ta a gujewa mutuwa ko dan a samu zaman lafiya. Al'ummar mu kullun tana mutuwa akan harkar tsaro. Wannan yana daga cikin abin da yake daurewa talakawa kai. In mutuwa ake guje musu, me yasa hukuma ba za ta kuma yi da hankali akan sha'anin tsaro ba? Ba ina cewa ba a yi bane, amma dai wannan maganganun muna jin su a gari, kuma a matsayinmu na limamai almajirai mun san za mu ci gaba da fuskantar wannan kalubale na tambaya. Shin ko yaya limamin masallatan Juma'a da ladanansu a kananan hukumomi suka duba hakan? Ga yadda Salisu Hussein Usman ya gana da wasu daga cikinsu. Ba ladanai zaka ce ba, ta kan limamai aka ce. Ladanai su ai kasa suke, su in aka yi wa liman suka gani, aka yi wa na'ibi suka gani, to ai su ma sai ai musu. Tunda dai mu mun san rayuwa ta Allah ce. Amma wani liman shi ma ya ce a fara ta kan ladan tukunya gani. To shi ba shi ne babba ba?